Mubarak Dutse on the beat. Ya kamata mu farka 'yan ƙasa ta domin kishi, a ƙasar mu ta gado na kiran jama'a mu tashi, mata da maza duka tsofaffi har da matashi. Baccin da muke yi lokaci yayi dole mu farka, arziki Allah yayi mana don mu amfani shi. Mahukuntanmu ne ba sa mana adalci, kudu da arewa har fetur ma da akwai shi. Ga arzikin ƙasa mi noma na abinci, amma menene yasa yau ƙasar nan ba ta da kibla. Waya ce a cikin ƙasata akwai yunwa da talauci, komai da akwai shi har da zinare a ƙasar mu. Mahukunta suna mana mulkin lalaci, ko in ce sakaci ko kuna ce zalunci, dan talakawan suna kwana babu abinci, ba lantarki sannan ba mu da titi, ba mu da ilimi sun bar mu cikin jahilci, babu harkar lafiya asibitoci ba magani, ga uwa uba tsaro harkar tayo muni. Wai na sojoji masu kwanan daji da ake kashe muku ba ku da kayan aiki, ya kamata ku farka aikin ku tsaro na ƙasa ne. A filin daga polis shi dan kallo ne, a kwashi kuɗinmu a biya ku kare ƙasarmu. Rikici yau ya saka mun kasa zama a gidanmu, matanmu a kame mu kuma za a kashe mu, 'ya'yanmu a fyaɗe kun saka ido kun bar mu. Talakawa ƙasar nan yau mu dai mun ga ta kanmu, ya kamata mu tashi domin neman 'yancinmu. Shugabanci na gari mu dai shine fatanmu, na gaskiya duk kakin muku ba mu, maganin muku ba mu wanda yake hannunku. Lura da lafiya ta mutana hannunku, titina ku gina mana dan kullum ne sai an mutu. Hadari yayo yawa kan titi babu ruwanku, hadari yayo yawa ba tsaro kan hanyoyinmu. Polisawa na ƙasa ƙoƙari ku daɗa domin mu, alƙawar ku ka ɗauka za ku yi aiki domin mu. Za ku yi gaskiya duka mai laifi ku yi kamu, ga ku da bindiga ga tanka a wajen ku, amma kulliyomin ana laifi a ƙasar mu. Laifin wane ne, laifin ku ko namu? Ku yi nazari akwai ɓata gari a cikinku, shari'a a ƙasar nan ita ma san ba mu da 'yanci. Wasu alƙalai halin su ba jin kai sai zalunci, babu adalci cikin shari'a ta su sai cin hanci, babu tsoron Allah da hankalinsu suke ha'inci. A gidan firzin kana gani wasu suke cin hanci, kuma ko da an sani ko kaɗan ba a musu hukunci. Lalle a ƙasar nan lalacewar taimoni, ɓarayin ilimi ma wasu na karɓar cin hanci. In dai da kuɗinka digirin nan sai kayo shi, koko da sanayya za a yi maka ko kai fashi. Ilimi kyauta ne gwamnati kika ce zaki bamu, ko da malamai kin kasa ba su haƙinsu a kanmu. Shi dai ɗan tallaka ilimi ba so ya samu, komin ya karatun aiki kuma ba kya ba mu. Ko rabon aiki ake ɗan talaka ba ya samu, ko da ya samu mai tsoka ba kwa ba mu. Sai ku bai 'ya'yanku ko kuma dangin matanku, ko ku bai yaranku su talakawa bayi ne. Sai aikin wahala shi kuke iya bai 'ya'yanmu, lokaci na siyasa shi ne lotan 'ya'yanmu.
babu kunya sai ku zo ku siyo kwaya ku yi bamu, da wukake za ku bamu don mi ta kashe junanmu, mu kashe 'ya'yanmu, mu kashe matanmu, ku haɗa mu faɗa ku sanya gaba a tsakankaninmu. Ni na ce wancan, shi ya ce wancan, kuma du a cikin ku babu mai so ya ga jin daɗin mu. Kun kasa yi mana komai, ruwan sha kun gaza bamu. In mun zaɓe ku mu da ku kuma sai dai daga hannu. Ku ciyo mana bashi kuma mu ba kwa bamu. 'Yan majalisun mu kun fi san kanku a kan kanmu, kuma kuɗin sai da mu in ba mu to ba ku. Masu cinye amana daga yau mun bar zaben ku, kuma talakawa ai da babban laifi naku. Ba kwa kishin ƙasa ku, kuɗi shine ra'ayinku, inda za a baku to ku babu ruwanku. Ba kwa hangen gaba, ba kwa tausan junanku, ba kwa yin nazari, ba kwa jin kan 'ya'yanku. Kun ki kuyi wa hankali, ba kwa kishin matanku. Kun zaɓi a baku ku siyar da mutunci naku. Ga abin mamaki wai ku sai da ƙuri'a taku, kuma wai da kuɗinku za a sayi ƙuri'ar taku. Alhali kun sani an raina tunani naku. To ku buɗe kunnuwa, zan yi kira a gare ku. Ya kamata ku farka daga magagin baccinku. Canji ya kamata ku sa nutsuwa a jikinku. Lokacin zaɓe idan ya zo kar da ku bar 'ya'yanku. Yunwa ba ta kisa balle ta kashe 'ya'yanku. Shekaru 4 kun yi babu daɗi, kuma ga ku da ranku, kuma ga ku da kanku, da lafiya a jikinku. Duk wanda ya zo da kuɗi yana biɗar ƙuri'unku, to kar da ku bashi daga ku har matanku. Ku yi duban nagari domin gyaran Najeriya.